kai gari yayi zidi ina ma zan je in dan fake. Kamar kin sani kwanan neman agaji nake, don Allah ki kai ni inda ake sai da taliya. Ka zo ka tsaya a nan ko kuma kai da wanda ne? A'a ni mota na zo saya, ni ba ɗan gari ba ne. Akwai inda za mu je ka sarara kaɗan yi ne. A sakan lahu kin ga yanzu fa har murmushi nake. Ya baki lada ki gama da lafiya. Mata da Allah ni kan in dan ya tambaya, dan Allah gidanki ne nan koko gidan haya, jikina yana gwada min yau zana gauraya. A'a ba kar ka damu ni har kar agaji